yauwa dan Allah ga wannan ATM din ka gane zaka je nan ne zaka ciro min kuɗi saboda ina so in yi amfani da shi yanzu nan ka gane lamba kuɗi ne abin nan din bari in dauko takarda abin nan in rubuta maka lamba kuɗi kuma to ai ba mai sauki ne wannan jibe jira yi nauyi kana ruwa nema zan bazama ba jira ba ka ma hannun yaro assalamu alaikum Number 1 number 1 da aka ce mun a amma gaskiya mallam ta wannan irin mutum mun yi lalla aka ake yi number 1 da aka sa ka sa mana number 1 ne aka ake yi lalla ban kana ana ganin mutum.